tabbas wannan abu ne wanda bai taɓa faruwa ba. Ban san ko za ka yadda ko ba za ka yadda ba, ban san ko za ku yadda ko ba za ku yadda kan wannan abu bai taɓa faruwa ba. Gashi nan dai a zahiri bidiyo ne, amma ni ban yadda cewa wannan abu zai faru ko kuma ya taɓa faruwa ba. Shin ka yadda da wannan abu zai faru ko kuma ya taɓa faruwa? In ka yadda ka ajiye mana comment, in ma baka yadda ba ka ajiye mana comment.